rinke ka wuce mun ba za na rinka bakin gidai da ke nake so mi soyayya ta ko a bar kauna in kika ce mun ba ka so na ba za na motsa bakin gidai da sun zama na taho gunki ta hoki mun tarba da ke nake kwana a zuciya ba za na boye ba ki koyi na sanje a kanki ba za na koma ba ki zo mu zauna mai soyayya ta kin ji yar baba farin cikin raina ke ce tafo habibi na a kafkarin nan na duba ke ce zaɓi na idan da so a cikin ranki karbi zumar kauna zan so na ce maki kan wata ne kuma yaya na ai dawo wato gashi na dawo tafi na san kya kalle bina yana ta kai kawo na san dai duk nisan jifa ai kasu zai dawo ki dai na koga kin ji habibbati to gashi na dawo a duniyar nan ba ni da tamkarki babban burina a yanzu na zama angonki zan zo na dauke ki muje ni na gaida danginki kin ji abar kauna ki ce musu ni ne zaɓinki alhamdulillah na godewa kaliki sarki da ba ni ke mai kyawun haiba na kai sadakinki ko da magauta ba sa kaunar na zama angonki a yanzu ni ne na shirya na zama jigonki wani mai kaunar raba mu dole kyale mu dukan abin da nake bukata a yanzu na samu gidan mu sun yarda daga umma zuwa ga abban mu ni addu'a ta a yau da kullum a daura auren mu da ke nake so mi soyayya ta ko a bar kauna in kika ce mun ba kya so na ba za na motsa